وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. وبعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى إلي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا أولا يمتي نأسمر دا قوة رمضان شكرا 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga makka zuwa madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 3 shekara ta 2025 miladiya a barkar darawa. Alhamdulillah, muna jaddada godiyanmu ga Allah maɗaukakin sarki, wadda da ƙaddarawarsa da iyawansa da ikonsa da falalansa ya nuna mana wannan yammaci na farko daga cikin wannan wata mai albarka. Allah abun godiya ne. Bayi, idan za mu tuna, kamar yau muka zauna a wannan farfajiya, a wannan masallaci namu mai albarka na Abdullah bin Mas'ud, sai gashi kuma shekara ta zake zagayewa kamar jeho ta akai. To mu waɗanda muka samu kanmu ko muka samu kawo kanmu a wannan wata, mu gode ma Allah subhanahu wataala. wallahi Allah abin godiya ne. Da yawa daga wancan shekaran zuwa yau sun rasa rayukansu, babu masu babu su ba maganarsu, abinda suka yi shi za su tarar a kiyamu. Wasu kuma ga su da ran amma babu lafiya, babu lafiyar da za su azumci waɗannan kwanaki ko wannan kwana na farkon ma. Akwai da yawa wadda suka wayi gari ba su iya ɗaukan wannan azumin ba, amma mu wanda Allah ya ƙaddara mana muka ɗauki wannan azumi, sai muke ganin wasu daga cikinmu, ba duka ba, kamar takura ne. Allah subhanahu wataala yana so ya azabtar da mu da wannan azumi ne. Yau aka fara azumin nan, wani har ya fita kan shi kamar ya yi kwana 30 ne yana ɗaukan azumin, haka ya ji ko haka yake ji. Wannan babban kuskure ne, jahiltar Allah ne da ni'imominsa. Wani yana so bai ɗauka, wani ga shi da lafiyar, ga shi da iyawar, ga shi da ikon, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai sa shi cikin musulman da za su ɗauki wannan azumin ba. Wannan kaɗai ya isa mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imar da ya mana na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar da ya nuna mana wannan yini, ya nuna mana ƙarshen Ramadan muna cikin ƙosassu wanda suke iya ɗaukan azumi, wanda kuma suke ribatan watan azumin da ibadu, dukkan nau'ukan ibadu. Lalle kamar yadda muka faɗa, Allah abin godiya ne. To godiya ba ta cika, ba ta tabbata sai fa mutum ya dage da ibada. Wani zai yi azumin amma kuma bai bai wa azumin muhimmanci ba, ko bai ba azumin hakkokin shi ba, sai ya wayi gari cikin waɗanda suke Allah madaukakin sarki a harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bannan yunwa da ishirwa da wahala babu abin da za su samu. Allah ka rufa mana asiri. Shekarar da ta gabata mun faro daga suratul al-Fatiha ko daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tiryan muna zuwa mun karanta ayoyi kamar 29 ko 30 ko 31, amma da alhamdulillah za mu ɗan dawo baya. Mun karanta ayar kuma mun fassara ta, sai dai la'alla ba mu ba da dukkan hakokin da yake cikin ayar ba ko ayoyin ba. Za mu dawo daga baya, za mu tashi a wa idh qala rabbuka lil mala'ikati. Kafin nan, kamar yadda na yi muƙaddima a wancan shekarar, ita ce zan nanata a wannan shekarar. Ba ku iyawa ba ne, ba gwaninta ba ne. Za mu yi abin da
ya bayyana gare mu ya sauwaka gare mu, babu ra'ayi na a ciki. Aya ne za mu fassara da aya ‘yar uwarta in akwai, aya ne da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama in ba samu ayar da ta fassara shi ba, ko kuma akwai ayar da ta fassara shi kuma akwai hadisin da ya karfafa wannan, sai mu kawo hadisin in mun samu ganin hadisin kenan. Sannan ayar da babu fassarar ta a Qur'ani ko kuma akwai fassarar ta a Qur'ani, akwai hadisin manzo ya fahimtar sahabbai take akan wannan ayar, a wannan tafarki za mu tafi. Sannan ya fahimtar magabata tabi'ai zuwa maluma manya-manya har a wannan zamanin. Shi ijtihadi maftuh ne tun daga zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam har qiyamus sa'a. Za su samu malamai rasikhuna bil ilmi wanda za su ringa bayani, za su yi ƙarin bayani. To wannan shine salon tafsirin mu insha Allah, kuma babu zagi. In zuwa kai ka ji mun zagi wani, to gwara ma ka tattara buzunka yi gaba, dan ba zagi a cikin tafsirin nan Allah ya yarda. Dan babu abin da ya hada musulmi da zagin dan uwansa a cikin tafsiri. Haɗuwan mun nan, burin mu, manufan mu shine mu koyi wani abin da Allah ya ce a yi, ya ce a bari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a yi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani, sahabbai suka yi ko suka yi hannu daga gare shi. Wannan shine kawai manufanmu, babu zagi, ba tsangwama, balle kuma gaya wani magana. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya sa mu ribaci fassarar waɗannan ayoyi gwargwadon iyawarmu. malami bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah madaukakin sarki yana cewa a ayar da ta gabata, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-sama'i. Lalle Allah madaukakin sarki shine ya halitta muku. Huwa alladhi khalaqa lakum, shine wanda ya halitta a gare ku ma fil ardi, dukkan abin da ke ban ƙasa,
jami'an dukkaninsu sun mastawa ila sama'i sannan Allah madaukakin sarki ya daidaita a sama fasawahunna kuma ya daidaita samman sab'a samawatin sama ɗaya bayan ɗaya guda bakwai wa huwa bi kulli shay'in alim Allah subhanahu wata'ala shine bi kulli shay'in alim masani ga dukkanin komai Allah madaukakin sarki yace wa id qala rabbuka wa id zarf ne wanda ake kaddara cewa udkur ya Muhammad id qala rabbuka kuma tuna lokacin da Allah maɗaukakin sarki yake cewa lil mala'ikati ga mala'ikunsa inni ja'ilun fil ardi khalifa lalle ni zan sanya a ban ƙasa khalifa a ban ƙasa qalu sai su mala'ikun suka ce ataj'alu fiha shin yanzu zaka sanya a cikinta a cikin wannan ƙasa man yufsidu fiha wanda zai yi barna a ciki zai ringa barna a ciki wa yasfiku dima'a zai ringa zubda jini a ban ƙasar wa nahnu alhalin mu nusabbihu bihamdika muna maka tasbihi bihamdika da gode maka tare da gode maka wa nuqaddisu lak kuma muna tsarkake ka qala sai Allah madaukakin sarki yace inni a'lamu lalle ni na san ma la ta'lamuna abin da ku ba ku sani ba Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama udkur bimana ka tunawa al'ummarka wa qusus ala qaumika dalika ka ba su labari bayar da labarin da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi shine har yau ake lalatawa ko gobe za a fassara wannan ayar abin da dai aka faɗa nan za sake lalatawa inni ja'ilun fil ardi khalifa ay khaliqun fil ardi wa muttakhidun fiha khalifa Allah madaukakin sarki yace la halitti zan yi halittan dan adam wanda zan sanya ya zama khalifa a ban ƙasa khalifa abin da ake nufi da khalifa al'asulu alladhi ya khulufu ghayrahu wanda zai maye gurbin waninsa a mulki ne a sarauta ne a dukiya ne a ilimi ne wadda zai gaji wani shi ake cewa khalifa aw yakuna badalan anhu fi amalin ya'maluhu ko wani aiki da shi yake yi in ya bari shi wannan zai zo mai gurbin shi ake cewa khalifa wa huwa fa'ilun bima'ana fa'il fa'il ne da ma'anan fa'il aiwatarwa da ma'anan aiki ko kuma ma'anan mai aikin attawu fihi lil mubalaghati khalifa ta dannan in an tsaya khalif shine aslul kalima tawun lil mubalagha fil wasf kal allama ay allam ne sai aka ce allama wanda yake matuƙa makura wajen ilimi wal muradu min al khalifati huna abinda ake nufi da khalifa anan imma al ma'ana al majazi ko dai ma'ana na majazi ake nufi ma'ana ba wanda haƙiƙa bane wa huwa alladhi yatawalla amal yuriduhu al mustakhlif shine wanda zai miya gurbin aikin da wanda zai gada din ya bari misali mulki ne idan mai mulki ya rasu ko ya bar wajen ai za a zo a nada wani ba to wannan shi ake cewa khalifa mithlul wakil aw al wasi kamar wakili ne ko kuma wanda aka bar masa wasici ja'ilun fil ardi mudirun aw mudabbiran ya'malu ma yuriduhu fil ardi Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya khalifa ne ko ya sanya khalifa ne domin ya gudanar da wasu ayyukan da Allah ya wakilta yi ba wai aikin Allah zai yi ba aikin Allah zai yi ba ya zama da aka ce khalifa din nan karka zaci cewa zai miya gurbin Allah ya yi ayyukan da Allah suke yi ya kashe
ya raya ya bayar ya kwace, ba haka bane. Ana fahimta? Ya amalu ma yuridu, zai aiwatar da abin da Allah yake so a aiwatar ne. wa huwa isti'ara, majazi din ne dai har yanzu isti'ara ne mursal wa laysa bi haqiqa, ba haqiqanin aikin da Allah yake yi bane zai ba haka bane. ya anna Allah lam yakun halan fil ard, Allah subhanahu wataala bai sanya a ban kasa wanda zai yi aiki irin nashi ba, wala amilan fiha. al'amalu alladhi awda'ahu fil insan wa huwa as-sulta, sultana ne kawai, mulki ne, amma ba haka ba wai aikin Allah na kashewa da rayawa zai yi ba. على موجودة الأرض ولأن الله لم يترك عملا كان يعمله ووكله إلى الإنسان. باب وني أيكن دا الله يكي يغاغري كوكما يغجي وأن دان أدم زي قال سدش. بل التدبير الأعظم ججو الأمر نغسكي ينا هنن الله ودوكاكين سركي. وأن الملك ما قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. الله ونوكي سركي قل اللهم مالك الملك، kace musu ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, faɗa musu su ji. Duk wani mai mulkin da yake ga kawai shi ya ɗaura kansa, shi ya nada kansa, ba zai sauka ba, ba zai mutu ba, ba za a kwace ba, to ka faɗa musu Allahu malikul mulk, Allah madaukakin sarki shine fa mamallakin mulkin, mulkin nashi ne, wanda yake so zai ba, ya karɓa wajen wanda yake so, ya ɗaukaka wanda yake so, ya kaskantar da wanda yake so, ya ɗaukaka wanda yake so. biyadihi khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. dukkanin alkhairai suna hannun Allah. Allah subhanahu wataala qadirun akan komai, shine mai iko. wannan ayar kadai wallahi ta ishi mu nutso mu daina girman kai. amma ma sarakunan yau da masu mulki yau kamar su suka halicci kansu. in mutum ya mutu shi ya so, su ba za su mutu ba za su yi rashin lafiya ba. Allah subhanahu wataala da talalan shi ya bar su suke abin da suka ga dama. to wannan khalifancin da Allah subhanahu wataala ya bayar riƙon ƙwariya ne. idan Allah yana so dare ɗaya sai ya karba. musamman ma wanda na fi jin tausayi babu kamar sarakunan da ake zaɓensu. abu mai lokaci shekara 4-8 ya ƙare, ba za ka sake yi ba. matsayin da kake da gwamna da shugaban ƙasa ba za ka sake nanata su don kai shekara 8. sauran makamai ne za ka yi ta nanatawa. to wannan kadai bai ishe ba sarake ya ga girman Allah, ya ji tausayin kanshi, ya ji tausayin bayi ba. wannan khalifancin Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zama sunna ne a ban ƙasa, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnihi, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. الله مدوكي سركي ce wa ma arsalna min rasulin ba mu aiko da wani manzo daga cikin manzanni ba illa li yuta'a bi idhnillah, face sai mutane sun masa biyayya da izinin Allah. kun ga khalifancin Allah ne bayar, kuma Allah subhanahu wataala shi zai ba da izinin al'ummar su bi ka. in ba haka ba ka bi kowa ba,
abin tausayi za ka shiga banɗaki kamar yadda talakanka zai shiga, za ka cire majina kamar yadda talakanka zai cire, da yawo da iska. wannan kaɗai ya ishe mutum wallahi. wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah, biyayyan da izinin Allah ne, domin kai khalifa ne. ولهذا أجمع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن عاشور يتي da wannan ne dukkanin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka haɗu bayan rasuwan annabi sallallahu alaihi wasallam ala iqamatil khalifa, domin su tsayar da waye, su tsayar da khalifa, wanda labarin shi mai tsawo ne na gaske. lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kafin a zaɓi mutum ɗaya daga cikin wanda za a zaɓa, an kai ruwa rana, an sha wahala. daga ƙarshe dai Allah ya datar, sunnar da Allah yake so shi aka bi, da hibzi nizamin ummati wa tanfizi shari'ati, domin kiyaye nuzul tsari na al'umma. al'umma ba za su haɗu ba, ba za su rayu ba in babu wakilci, in babu shugaba. shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan da mutane uku za su fita bulaguro, to tabbas lalle su tabbatar da cewa sun zaɓi shugaba a cikinsu. cewa ne kai ne shugaba, in an zo checkpoint shi zai magana, ba kowa zai magana ba. in aka sauka lokacin sallah shi zai sallah, in aka yi kaza. wannan shine khalifancin, da kuma bin tsari na addini, bin tsari na shari'ar musulunci. Allah ya dacar da mu. wannan shine ma'anar khalifa ne. qalu, sai mala'iku suka ce, ataj'alu fiha, ya Allah yanzu zaka sanya a ban ƙasa, a cikin ƙasar nan man yufsidu fiha, wanda zai barna a cikinta. Allah madaukakin sarki shine mai halitta, shine mai jujjuya al'amura, amma da ganin damansa da yardansa ya sanya khalifan. mala'iku ba wai sun tambayi Allah ba ne domin inkari, domin wuce gaban Allah ba, ko kuma hasada ga ɗan adam. su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. mala'iku wasu halittu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce su da haske, suna nan mazauninsu a sama yake, wajen zaman su fawanan ɗin a sama yake, amma Allah yakan aiko su lokaci bayan lokaci a ban ƙasa. kuma kowane mutum yana da mala'iku biyu, gefen shi na dama da gefen shi na hagu. suna rubuta dukkan abin da bawaye. shi yasa malamai suka ce yanzu mutum ba zai ji kunya ba lokacin da ya tube zai yi zina, ko ya ware zai sha giya, ko zai sata, ko zai caca. wannan nan mala'iku da aka wakilta gare shi ba su isa su bar shi ba. suna nan kan jala, sun za su yi tagumi su zauna ka gama abin da kake yi, ba su isa su motsa ba, domin la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maru. su Allah subhanahu wataala ya halicce su, ya ɗaura su akan aikin da'a, ba sa saba ma Allah madaukakin sarki. su kullum aikin alkhairi ne. qadiratun ala tashkili fi akhraq al'ada aw fi kharaq al'adati. su suna da ikon da suke caccanjuwa. mala'ika zai zama tsuntsu, zai zama mutum, zai zama iska, zai zama ruwa, zai zama babba, zai zama ƙarami. Allah ya musu wannan baiwar, kuma a kiftawa ido za su je sama, duk da nisan shi da ake taji ake faɗan nan, za su je sama su dawo. don haka Allah subhanahu wata'ala ya wakilta mala'iku
sai mala'ikun suke tambaya kuma, yanzu za ka sanya a ciki waɗanda suke zub da jini su yi ɓarna? To ya suka san cewa idan an yi halitta aka sanya shi a bayan ƙasa za su zub da jini? Malamai suka ce kafin nan Allah ya saukar da mala'iku a ban ƙasa, su ne wanda ake sai musu jinnu da farko, kafin waɗannan jinnu da muka sani su zo. Da aka sanya babila, haruta da maruta ko, waɗanda suka fara sauka ban ƙasa, Allah ya halicci mace. shi yasa aka ce fitinar duniya daga farkon ta har zuwa ƙarshe akan mata zai ƙare. Sai Allah ya halicci mace kyakkyawa, yaya da ƙani ne ba, uwa ɗaya uba ɗaya, amma akan mace ɗayan sai ya kashe ɗayan, ya kashe shi, ba a taɓa kashe rai ba a ban ƙasa in ba wannan shine farko. Da aka kashe sai bai san kai bai wari sau a tafi, bai san yaya zai binne ɗan uwan shi ba, gashi yana da dama. Duk da shaidan ne bai ke zigawa, ya sa shi ba zai samu matar ba, ya rasa ɗan uwan shi, kuma gashi ba zai samu rahamar Allah ba, domin wanda ya kashe rai zai shiga wuta. Ya kashe ran nan, sai shaidan nan ya zo da sifa na mai tsuntsu gurab, ya kashe ɗan uwan shi, ya je ya tauna rami ya binne, shine samfur da ya gani, shikenan sai ya tauna rami ya binne ɗan uwan shi. kun ga an samu wanda suka fara kashe, ya fara kashe mutum a ban ƙasa kenan ba. To wannan ya sa mala'iku suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ya zubda jini. Shi yasa a cikin ayyukan da Allah subhanahu wataala baya so, Allah madaukakin sarki ce la zawabid dunya ahwanu inda Allah min qatlin nafsin mu'mina. Duniyan nan da ka'abanta da komai da karatun Qur'ani da sallah da azumin da ake yi ya zama babu, shi yafi a wajen Allah da a kashe rai, mummunan rai musulmi. Sai yau gashi ya zama ruwan dare da mu duniya. To don haka sun tambayi Allah ne, su'alun ne listislam, domin sallama wa Allah, domin sallama wa Allah, domin kuma neman sani. In ba su yi haka ba, Allah ba zai faɗa musu ba me dalilin da ya sa za sa khalifa. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, kuma sai suke sake tabbatar ma da Allah subhanahu wataala, wa nahnu nusabbihu bihamdika, ga mu da ba ma saba maka, nusabbihu bihamdika, muna yin tasbihi tare da gode maka, tasbihin ma tare da godewa, tasbihin tare da godewa. Ai nu'azzimuka wa nunazzihuka, muna kammama ka, muna tsarkake ka. Tare da haka amma kuma za ka sanya wanda zai zubda jini a ban ƙasa, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka. Qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce inni lalle ni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. Allah subhanahu wataala shine masanin komai da komai. Su abin da suka sani suka faɗa, Allah kuma da saninsa cewa wannan khalifancin da ya sa, wannan khalifancin da Allah subhanahu wataala ya sa a cikin khalifofin ba akwai annaba ba, su ba su san cewa akwai annaba ba. Shi ma wanda aka halitta za a sanya shi farko khalifa din da malamai suka ce annabi Adam ake nufi, duk da akwai tafsirai kala kai, amma maganar da ya bi inganci shine annabi Adam alaihi salam shine farkon khalifan, sabon kuma da shi za a fara.
duk da kaddarawan Allah ne. A cikin khalifofin aka yi annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga ƙarshen khalifa kenan. A cikin khalifofin akwai as-salihuna, akwai salihan bayi, akwai kuma ash-shuhada, akwai ash-shuhada. su mala'iku sun faɗi wannan zancen ne, inna ma qalu hadhihi al-maqala qabla an yataqaddama lahum ma'rifa bani adam. ba su san annabi adam alaihi salam za a sanya a wannan ban ƙasan ba, shi yasa suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha. duk da cewa akwai masu barna a ban ƙasan, ba za a gushe ba akwai salihan bayi, haka nan ba za a gushe ba akwai kuma mabarnata. A cikin bayi al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mazinaci, akwai mai shan giya, akwai mai kashe mutum, akwai mai caca, akwai mai yin shirka. duk hakan bata hana Allah subhanahu wata'ala ya sanya khalifarsa a ban ƙasa ba. Allah sai yake so ya nuna wa cewa mala'iku inni a'lamu ma la ta'lamun dinnan a aikace, sai ce wa 'allama adama al-asma'a kullaha, sai ya kirayi annabi adam alaihi salam wa 'allamahu al-asma'a kullaha, ya sanar da shi, ya koyar da shi dukkan sunan komai da komai. duk abin da yake duniyan nan da wanda zai zo nan gaba an sanar da annabi adam alaihi salam. shi yasa daga abin ya zo ko ba shi da suna za a taru a masa suna, kuma wannan sunan ya bi shi kenan ya zauna. thumma aradahum ala al-mala'ikati, sannan sai Allah ya tura ma mala'iku waɗannan sunayen gaba ɗaya, ya bujiro ma da mala'iku waɗannan sunayen. faqala anbi'uni bi asma'i haula'i, yace ku bani labarin, ay akhbiruni, ku bani labarin waɗannan sunayen abubuwan nan gabaki ɗaya. in kuntum sadiqina, in har kun kasance kuna da gaskiya cewa ko ne wanda ba ka zunubi, ko ne wanda kuke da sani, ko ne wanda kuke da komai. qalu, sai suka ce, su mala'iku ba sa musanta Allah, la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa musanta Allah, ba su san sunayen abun ba. qalu subhanaka, sai suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, la ilma lana, ba mu da masaniya, ba mu san komai ba, illa ma 'allamtana, face abin da ka sanar da mu, sai abin da ka koya mana. innaka lalle anta al-alim al-hakim, lalle kai Allah madaukakin sarki, kai ne al-alimu, kai ne kuma al-hakimu, kai ne masani, kai ne kuma gwani hikima. akwai fa'idoji a ƙarƙashin waɗannan ayoyi kafin mu shiga aya na gaba. hikima na farko da fa'ida na farko, ba da labarin Allah maɗaukakin sarki ga mala'iku an khalqi adam wa istikhlafihi fil ard, halittar annabi adam alaihi salam da kuma sanya shi khalifa a ban ƙasa. Allah ya ce huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ard, هو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. الله مدوكاكين سلكي شيني يتي هو الذي جعلكم خلائف الأرض، Allah shi ne ya sanya ku kuka zama khalifofi a bayan ƙasa. wa rafa ba'dakum fawqa ba'din darajat, ya ɗaukaka sashin ku bisa sashi wajen daraja. akwai malami, akwai almajiri, akwai kuma jahili, akwai sarki, akwai bafade, akwai mabiya, ko akwai mai dukiya, akwai kuma ma'aikatan shi. wa rafa ba'dakum fawqa ba'din darajat. kuma Allah subhanahu wataala shine wa yaj'alukum khulafa al-ard,
shi ne yake sanya ku zama khalifofi a ban ƙasa. amma da Allah ya so ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. إذا الله مدوكتين سركي يلا سو زي سنة ملائكة su zama khalifofin Allah a ban ƙasa, su ba sa ma sabo da ku an shiga uku wala waɗannan kurakuran da muke yi ko fara shi da mu da ba dan ba mu tsaye akan mu shi yasa Allah ba ganin shi muke yi ba, mala'ikun ba ganin su muke yi ba, shi yasa muke abin da muka ga dama. Kuma Allah subhanahu wataala yayi ma annabi alkawari cewa ba zai وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. الله سبحانه وتعالى الكوري بدي أزبط الأمة النبي با مثلا النبي أنا تكمل da annabi ya zama baya cikin mu kuma sai annabi ya koyar da mu istighfari. Allah madaukakin sarki yace ba zai azabtar da mu ba ko babu annabi matsawan muna yin istighfari. Dan haka mu yawaita istighfari ga Allah madaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu. Bari mu gama wannan fa'ida na farko, idan mun zo gobe Allah ya kai mu sai mu tashi a fa'ida na biyu. Wannan khalifa tambayar da mala'iku suka yi yana nuna cewa Allah subhanahu wataala da ya tambaye akwai shawara ashe tsakanin Allah da mala'iku balle kuma tsakanin bayi. Ta'limu li ibadihi al-mashurata fi umurihim qabla an yuqaddimu 'alayha. Duk abin da zaka yi kafin ka gabatar da abin ka nemi shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nadima man istashara. Duk wanda yake yin shawara kafin ya gabatar da abu ba zai nadama ba, shi kuma ba zai asara ba wanda yake istikhara idan zai yi abu. Zai yi raka biyu ya roƙi Allah zaɓi kafin ya yi abu. Wannan abin da Allah subhanahu wataala ya yi tsakanin shi da mala'iku yana nuna mana cewa dukkan abin da za a yi da shawara, ko shugabancin zasa wannan nan ya yake ya mun sashi abu kaza zai yi. Domin lokacin da Abubakar yake so ya nada Umar khalifanci, sai da ya nemi shawarar masu TV suna ta daga mun hannu, ko da ma na fara bayanin na gani ba zan iya karasarwa ba. Gobe da Allah ya kai mu sai a tuna mana mu tashi akan wannan gaba. Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa daidai Allah ya bamu ladansa gaba kida, wanda muka yi kuskure ko gajen ilimi Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kamar yadda ya nuna mana farkon azumi ya nuna mana ƙarshen sa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta wa magabatan mu da iyayen mu da malaman mu. Allah subhanahu wataala ya sanya wannan masallaci albarka. Waɗanda suke gudanar da waɗannan ayyuka da gina wannan masallaci da gudanar da ayyukansa, da kuma waɗanda suke tsayawa tsayin daka domin su ga wannan masallaci ya ci gaba, Allah subhanahu wataala ya biya musu bukatunsu gaba kida na alkhairi. mu ma muna da bukatu na alkhairi, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba kida. Muna roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah subhanahu wataala ya zaba mana shugabanni na gari wanda suke jin tausayin talakawa. Allah ya sauka mana da rahamarsa da tausayinsa. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله.